Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa tashar Arewa Daily TV. Idan baka samu hana subscribe baka samu ka danna mana alamar subscribe sai ka danna mana alamar ƙararrawa yanda za a riƙa sanar da ku bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Insha Allah a yau a wannan bidiyon mun fito muku da wata hanya ne da muka ga ta dace mu fito muku ita, wato ma'ana YouTube short kenan. Wannan hanya ana matuƙar samun kuɗi da ita sosai, sai dai in baka san wannan hanyar ba. Wannan hanyar mun ga mutane sun yi ta, sun ji daɗin ta sosai. Wato ma'ana abin da ake nufi da YouTube short, za ka riƙa ɗora bidiyoyi ne a YouTube, ga su ƙananan bidiyoyi kamar dai comedy haka, amma ko ba comedy ba. Wannan bidiyoyin ma wanda ma kusan ma ba kai za ka riƙa yi da kansu ba, za ka riƙa ɗauko wannan bidiyoyin a YouTube ne da kanka. A YouTube sai ka je za ka ɗauko bidiyoyin nan a Telegram. In ka ɗauko su a Telegram sai ka zo ka yi editing ɗinsu, wato a kamasta kenan, sai ka je ka ɗora a YouTube. Sai kai ta ɗorawa, kai ta ɗauko su da yawa, wato za ka samu kuɗi da su wannan bidiyoyin sosai. Ana matuƙar samun kuɗi da YouTube short saboda mutane da yawa, miliyoyi yanzu ma da shi suke amfani a YouTube short. Saboda wannan hanyar mata dole ga kai watches hours 1000, subscribers 1000, mene. Wannan hanyar tana da matuƙar wahalar gaske sosai. To shi YouTube short ba buƙatar sai ka kai subscribers 1000 ko ka kai wani mataki. Kawai abin da suke so kawai ka riƙa ɗora bidiyoyi akan lokaci sosai. To wannan hanya mai sauƙi ce wanda za ka biya. Mutum zai yi mamaki cewa za a riƙa ɗauko bidiyoyi daga wani guri zuwa wani guri. Ba abun mamaki bane, saboda haka ma ba ma wai za ma su ɗora maka copyright bane akan bidiyon ka, saboda bidiyoyin da kai amfani da su akwai wani application da ake amfani da su har guda biyu, wanda za mu ajiye muku link ɗinsu a description na wannan bidiyon. Wannan application ɗin guda biyu, wanda za ka ɗauko bidiyoyi ne a TikTok da like, saboda zai ɓatar da alamar tambarin jikin jikin TikTok. Wato ka ga ba ma yanda za a YouTube ta gane cewa wannan bidiyoyin ba naka bane, ɗauko su kai ka ɗora su. To wannan hanya mafi sauƙi, to za ka samu mutane sosai, za ka kana samun viewers a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka kai matakin da YouTube za su fara biyan ka sosai da sosai. Sannan kuma wanda bai iya ma harkar YouTube ɗin ba gaba ɗaya, mun fito mai da wani sabon tsari da za mu fara koyan tun daga creating Gmail har kan yanda za ka koyi creating YouTube, zuwa editing na bidiyoyi da uploading ɗin bidiyoyi, da yanda za ka yi ma kawai kai harkar YouTube ɗin gaba ɗaya. Amma muna roƙon ka, da baka samu ka mana subscribe a wannan channel, baka samu ka danna mana alamar subscribe sai ka danna mana alamar ƙararrawa, da za a riƙa sanar da kai bidiyoyin mu da ɗora. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Arewa Daily TV. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.